Labarai da ɗumi-ɗuminsu da suke fitowa daga ɗakin kara Katsinan Dukku na nuna cewa wasu 'yan bindiga sun sha wuta inda suka arce da manyan raunuka a jikinsu a sakamakon farmakin da 'yan sanda suka kai masu. Wannan da ma wasu cikakkun rahotannin za ku ji a cikin wannan bidiyo. Amma kafin mu tsunduma zuwa ainihin gundarin rahoton, muna so da ku danna mana alamar subscribe domin wannan tasha jaririyar tasha ce kuma tana buƙatar wannan subscribing. Saboda haka dan Allah dan annabi ku danna wannan alamar ta subscribing kamar haka. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka kawo muku sabon rahoto. Kuma muna roƙon ku da ku daure ku kalli wannan, ku saurari wannan rahoto har zuwa ƙarshe, domin hakan ne kaɗai ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Sannan kuma ku yi danna mana alamar like ga ta nan a ƙasa kafin ka je wajen jan rubutun can na kalmar subscribe. Don Allah ku daure ku danna mana wannan subscribing din domin wannan tashar jaririyar tasha ce kuma tana buƙatar wannan subscribing. Wannan shine ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa wajen jajircewa da yin aiki tukuru don ganin cewa mun kawo muku rahotanni masu tushe da asali. Wannan tasha jaririyar tasha ce, muna mai ƙara jaddada muku don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing kamar haka. 'Yan sanda sun yi ga cikakkun rahotannin. 'Yan sanda sun yi nasarar ƙwato Alhaji Ali da 'yan bindiga suka sace a ƙauyen Rawayau da ke ƙaramar hukumar Kurfi a cikin garin jihar Katsina, tare da wasu mutum 4 inda 'yan bindigan suka arce tare da manyan raunuka a jikinsu, inda kuma 'yan sandan suka kama wasu daga cikinsu har mutum 2. Wannan babban nasara ce da rundunar 'yan sandan ta jihar Katsina ta saba samu kuma take kan samu. ‘Yan sanda sun damƙe bogi kan laifin damfara da mallakar kuɗin bogi. Wannan na biyo baya ne bayan 'yan ta'adda sun kai farmaki unguwar Rinji da ke cikin garin Rawayau ƙaramar hukumar Kurfi. Haka zalika 'yan sandan sun yi nasarar ƙwato wasu shanun sata guda 8 a ƙaramar hukumar Kankiya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar wato SP Gambo Isa shine ya sanar da hakan, bayan da yake cewa duk wannan ta faru ne bayan da 'yan sanda suka samu kiran gaggawa.